da din lokacin da Olga helicopter ya sauka ba kwanda aka kawo shi garin loko ya fita so ya akai haka dama an yi haka ne da zaran abun ya faru ba dama tsari shafa ba dama tsari shafa kuma daga Kano aka yi direct zuwa Nasarawa State kuma aka yi direct zuwa loko kuma yanzu mun karbe shi hannu bibbiyu su ne kai gwamnatin suka ga yafi dacewa su raba shi da nan su goma shi inda zai dan ji dadi to da nan bamu da wuta inda kuma muna da wuta da dabar mana shi to kaga yanzu gwamnati ta san kuma bamu da wuta shi yasa mun da kuma mun kai kuka ramu fada cewa ai sarkin Kano ma da aka kawo shi rashin wuta ne yasa kwarai ba zai da kai kwarai on closed this destination they refuse to tell us where we're going to.